wani malamin da ake sauraron sa a Nijar, ake sauraron wa'azinsa da karatunsa dare da rana da safe da yamma sai malaman Najeriya a Nijar. Gaba ɗaya malaman Najeriya ne suka mamaye duk gidajen rediyo a Nijar. Duk wani malamin da ka san shi shahararre ne a Najeriya, wallahi akwai gidan rediyon da karatunsa suke sa suke budewa, kuma malamin bai ma sani ba. Kai, idan ba kuka je gidajen rediyon su za ku ɗauka gidajen rediyon na Najeriya ne, duk malaman Najeriya ne a ciki. Ba sa son ku, ba sa ƙaunar ku, za su yi wannan? Su sun ɗauka da mu da su duk ɗaya ne, kuma wallahi ba biya muke ba. A iya sani na ba wani malami mai da'awa da yake tura dala ɗaya, kwabo ɗaya yake tura ƙasar Nijar wai ya biya kuɗin talabishin da za a haska hotonsa, wa'azinsa da karatunsa, da kuma gidajen rediyon da suke sawa kyauta suke sa karatukan nan gaba ɗaya. In ina so in ce da wani abu, zuciyar da'awar musuluncin Nijar gabaki ɗayanta in dai na sawa a ji ne a saurara, wallahi duk malaman Najeriya ne. Ai duk wanda zai raba wannan alaƙar billahi azimu sai ya shirya, sai ya shirya. Ku rike wannan ku rubuta. Kuma gidajen Nijar suna da gidajen rediyo da yawa, ba su da wahalar bude gidan rediyo malam. To yawanci wallahi malam sai ga awa 10 awa 8 yawanci karatuka malamai ne. Malam in takaice maka zance ai mun haƙuri, yanda suke saka karatuttukan malamanmu na da'awa, wallahi gidajenmu na rediyo na Najeriya ba sa sa karatutukan. Ban ta maganan tafsiri, ka san ana tafsiri da azumi in ka je Nijar zaka dauka gaba ɗaya malaman Najeriya a Nijar suke. Wannan akwai shi. Abu na uku, ga karrama malamai. Na faɗa na da maimaitawa, ai akwai ƴan uwana masu shiga Nijar suna da'awa. Duk Afirka gaba ɗaya babu wata ƙasa da malamin Najeriya yake zuwa da sunan da'awa a karrama shi irin ƙasar Nijar. Kuma karramawa wato ta dukkan ɓangarori. Duk